dodo ba a karo da kai takewa zai ja da kai honorable Yahaya ya rigiwa mai cinye gari sannu ciyaman talatan mafara ba a ja da kai dodo ba a karo da kai zakiwa zai ja da kai honorable Yahaya ya rigiwa mai cinye gari sannu ciyaman talatan mafara ba a ja da kai jan zaki ka zama ci gari ga maiki sanya dubu jiri manya tauraro da hasken ka zama mai haske gari garda kaki gaba jarumi wanda ke samu kiyasi jiri kowa ya ja baba tilas ya zamtankar almajiri rowa san bai santa ba dawa waje dai ja gaba kun ga uba na saman uba ban ji ana raina ka ba wannan rabul Yahaya yari uba ka zama shugaba can zaki mun maka godiya dan talatan mafara godiya baba ka zama shugaba kai na ce ga lamba daya baba sai dai godiya wannan rabul Yahaya yari uba sai dai godiya dan talatan mafara godiya baba ka zama shugaba masoyin gwamna baka gaji sharri ba ka rike gaskiya wannan rabul Yahaya yari uba zakin duniya dan talatan mafara godiya baba ka zama shugaba duk wanda ya raina uban mu shikenan bar mu da shi kawai za mu yi mai waka 60,000 mu faɗa masu gaskiya yan talatan mafara godiya baba ka zama shugaba mana bas yau ni ne na yi wakar ka na sanyo duma wakar zakin ban mu fara ba zaki mai gida yan talatan mafara godiya baba ka zama shugaba mai baiwa al'ummarsa taki ne wannan rabul Yahaya yiwa lallai a tare ka aiki ne wannan rabul Yahaya wannan rabul Yahaya lallai fitilla ne wannan rabul Yahaya mai haska dangi ne wannan rabul Yahaya amanar gwamna wa za ya taka ka wannan rabul Yahaya amanar gwamna ba masu raina ka wannan rabul Yahaya dokuban taken gwamna mazan fama gwamnan Zamfara lallai ka zama madara waka ta dira ga muga gwamnan Zamfara kyakkyawan dauda lawan dare kowa ya dauda lawan dare to shasha dauda lawan dare kyale yan iska lawan dare kai ka zama dirka lawan dare kowa ya dauda lawan dare waye zai kika lawan dare sai dai dan kaska lawan dare Zamfara ta haska lawan dare tsaro ya dauda lawan dare ka bace yan iska lawan dare kun ga mai masu dauda lawan dare wanda baya dauda lawan dare sanya gattiro da lawan dare mana bas na dauda lawan dare tambura domin ka lawan dare yau ina bayan ka lawan dare duniya ta dauda lawan dare duk ana yayin ka lawan dare wanda dai ya so ka lawan dare dole sai mun so shi lawan dare wanda dai ya ki ka lawan dare baba sai mun ki shi lawan dare Zamfara dai haske duk al'umma suna maka take girma girma da dauda lawan dare kun ga mai zuba masu yankin girma girma tun da SA media ya yaba maka shi dai girma girma Muhammad Suleiman As-Salafi muna maka take girma girma digital komsilo dole in yaba maka kai ma girma girma honorable Usaini dan na fice yana da girma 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 amanar Yahaya yari ga jinjinar ban girma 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 mana bas mai waka baitin kafan tsayawa nan ba girma girma honorable Yahaya yari Allah ku yadda da girma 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 sai man talatan mafara jinjina mai dama girma girma ka zuba mana aiki al'umma sun yaba maka kai ma girma girma dan kwafannin titi baka kyale mu mun gajiya ba girma girma wajen tsaro ba shakka komar ka yanzu gashi da kifi girma girma bangaren ilimin yara ka kula da wannan yaki girma girma sadaka sai ta na gida wajibi a sa masa barki girma girma dole kanwar naki adda a gaida babar kaifi girma girma randami gaba babba mun gaida baba kakan lauje girma girma biya gaba zaki kai ne ka magani na kudaje girma girma je zuwa dai mutuwa kai ne ka yanke duka garaje girma girma Alhaji Haya gamji sannan ka masu kyawun saje girma girma je zuwa dai yaki kai ne ka ƙara duka gidaje girma girma lafiya gamji dai girma girma ban mahamshaki dai girma girma kirkin fito gaba jarmai girma girma ban mu mai mana komai girma girma bana bas mai waka tabbiyin ta zan buga maka take
girma Allah ya samu dace.